بسم الله الرحمن الرحيم وسميتها حرز الأمان تيمنا ووجه التهاني فهنه متقبلا وناديت اللهم يا خير سامع أعذني من التسميع قولا ومفعلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya da yabo ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana yau 16 ga watan Safar hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina a yau shekarar 1442 daidai da 4 ga watan goma haihuwar wato Annabi Isa miladiya kenan shekara 2020. Allah subhanahu da ikonsa ya kaddare mu da sake zaunawa don ci gaba da karatu a cikin littafin Hirz al-Amani wa Wajh at-Tahani wanda aka fi sani da Shadibiyyah fil qira'at as-sab'i wanda Imam Abul Qasim al-Andalusi Shadibi ya wallafa akan wato kirawoyin alqur'ani guda 7 wa'anda suka inganta daga manzo sallallahu alaihi wa sallam. Idan ba manta ba yan uwa musulmi masu kallo da saurare muna cikin tattaunawa wato bayani ya gabata akan rayuwar Imam Shadibi da kuma ɗalibansa da malamansa da littafan da ya wallafa da kuma kwakwalwar shi mai karfin gaske da kuma misalai akan abun da ya shafi abun nan karfin hardarsa da kuma sanin shiga lugal arabiya da sauran fannoni daban-daban na addinin musulunci. Bayan wannan kafin shiga cikin baituka kai tsaye ya kamata mu san cewa wato akwai malamai daban-daban da suka yi ma wannan manzuma sharhi. Babu shakka saboda muhimmancin wannan kasida da kuma darajarta da matsayinta an samu malamai daban-daban wanda aka tantance kusan malami 66 wanda suka yi littafin sharhi. Wato kusan sharhi 66 59 an san waɗanda suka wallafa su, guda 3 wasu daga cikin malamai suka wallafa su amma sun rubuta sunansu saboda wata manufa da ke gare su kila ta son tawadu'u da kuma kankantar da kai da ikhlasi yin abu don Allah tabaraka wa ta'ala. Su din ma da waɗanda suka wallafa suka bayyana sunayensu su ma din don Allah suka yi, iyaka dai wato kowane sai da tashi hikima. Idan mutum ya wallafa littafi ya sa sunansa to za a san wane ne shi, sannan kuma in akwai wata magana ko wani gyara ko wani tambihi to in yana raye za a faɗakar da shi, in kuma wato baya raye za a yin wato ta'aliki ko kuma abin da ake gani game da wannan sharhin nasa. Saboda haka dama duka ga littafi ya samu yawan karbuwa da kuma yawan wayanda suka yi hidima a kansa to ka ƙara tabbata cewa wannan littafin yana da muhimmanci ne da matsayi da daraja. Daga cikin littafan da ake iya samu cikin sharhohi na wannan wato wayanda ake iya samu kusa-kusa har wayancan ma idan har guda 50 da wani abu din za a iya samun su, amma dai wayanda suka fi zama kusa-kusa wayanda kuma za a iya samu kai tsaye ko a cikin kasuwannin wato wayannan kasashe namu akwai al-iqd an-nadid fi sharh al-qasid na Sheikh As-Samin Al-Halbi. Haka nan akwai wato ibraz al-ma'ani fi sharhi hirz al-amani na abi shama. Haka nan akwai wato alwafi fi sharhi shadibiyyah na Sheikh Abdul Fattah al-Qadi. Haka nan akwai wato taqribul ma'ani fi sharhi hirz al-amani na wasu manyan malamai guda biyu as-sayyid al-sheikh as-sayyid al-ashin da kuma wato al-sheikh al-hafiz ɗaya daga cikin wato malaman da suke karantawa a wata makaranta ta wato al-imam Asim ibn Abi Najir al-Kufi al-Thanawiyya wato da ke Madina. Bayan wannan akwai littafin da ake ce ma Sirajul Qari al-Mubtadi wa Tadhkar al-Muqri al-Muntahi wanda Alauddin Abul Qasim wato ya wallafa shi. Shi abokin Sayyid Lashin din wanda suka wallafa tare shine Khalid Muhammad al-Hafiz. Allah ubangiji ya kara musu aminci da yarda ya kuma saka musu da alkhairi akan wannan kokari da suka yi. Akwai taqribu Shadibiyyah na Sheikh Ihab Fikri, ɗaya daga cikin manyan malamai da ke cikin masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, suna karantar da alkur'ani da qira'at kuma na ruwayoyi daban-daban na alkur'ani mai girma. Wasu da yawa daga cikin malamai sun yi ma littafin kokari ta hanyar wato ta'aliki ga baituka da kuma wanda ke cewa tahrir. Ya ce tahrir idan
Imam Shadibiyyah ya faɗi wata magana sai ya kasance maganar da aka rubo su isnadai da wasu hujjoji da wasu bayanai an ga ya kamata a ƙara mata bayani, to sai ya kasance an ce sai a nuna cewa da cewa yayi kaza da kaza din tafi. Misali kamar da shi ma din da kansa yake faɗin cewa wa in kana kharqun faddariku bi fadlatin min al-hilmi wal yuslihu man jara miqwala. Wato idan ka hangi wata kusuwa ko wata kafa ko wani kuskure a ciki, to da Allah ka rufe wannan kuskuren ko ka gyara wannan ka rufe wannan kafat ka gyara wannan kuskuren. Amma ya kamata ya kasance wanda zai gyaran nan ya kasance ya cancanci ya yi magana, yana da ijada ta kauli, ma'ana yana da kyakkyawar magana kuma ya dace ya yi magana a wannan wato fannin. Kuma kamar yadda yake cewa ya yake faɗin cewa wa in atharat fahwa al-amunu tahammula. Wato in an samu tuba-tubai da ke buƙatar gyara to a gyara, saboda shi mawallafin Shadibiyyah ya faɗi cewa shi al'amunu ne, ma'ana raƙuma ce mai hankulin ɗaukar kaya, shi ita ce al'amun tahammula, saboda ɗaukar gyara idan wato an hango shi. Tana yiwa ya faɗi wata kalma mai wuya ko wasu bayanai haka masu ɗan kullewa, sai wasu malamai su biyo daga baya su sauƙaƙe lamarin saboda tausaya ma ɗalibai da kuma taimaka musu da saurin gano wasu abubuwa ɗin. Kamar misali a lokacin da ya yi magana kan rumus, wato ramzoji ko kuma ce kod ko kuma ce wato haruffan da ya amfani da su domin ayyana sunayen makaranta, ya ce ja'altu abajadin ala kulli qari'in dalilin ala manzumi awwala. Wato na sanya abajada hawaza hataya kalamana sa'a fasa qarafata thakhadha dhaga, wayan haruffan da ake cewa huruful abjadiyya da su yayi amfani a wurin tantance ko kuma sanya sunaye ko kuma sanya alama ga makaranci. Awwala mutum na farko da harafi na farko, kamar yadda zamu sani idan an je can cikin misalai da kuma bayani da kuma cikin baituka in Allah ya so. To abin nan ma'abuta sa ido da kuma bincike da kuma kokarin tahrir din, kamar yadda Imam Shadibiyyah ya ambata, sai suka ce ai kuwa da yace abajadin, ai harufan abajada ya sa, to bai kuma haɗo su duka ba, saboda abajadin ya ce, kaga abajadin sai ka ɗauka sunan wani mutum ne baban jadin ko ba haka ba. To shine wani yake cewa su abajadin din nan in ya so yana iya haɗa su, yana iya cewa abaj dahaza hatti kalmu nas'in fa daqrasat dalilan ala manzumi awwala. Abaj dahaza hatti kalmu nas'in fa daqrasat dalilan ala manzumi awwala. Kaga idan ya faɗi wannan kaga ya hada su ne. Haka nan can da yake cewa wa maliki yawmiddin rawihi nasirun wa inda siratin wa siratil qumbula, ma'ana baita yake cewa na sanya abun nan wa maliki yawmiddin rawihi nasirun, wanda ya ruwaito shi ko kuma ce mai ramzin ra'un shine Imam al-Kisa'i da kuma nunin wato Asim, sai ce su suka karanta maliki, sauran makaranta da ba su ba su ne cewa ne maliki, wanda ke nan masu maliki din su suka fi yawa. To sai wani ɗaya daga cikin malamai yake cewa ai in ya so ba sai in ya ga dama yana iya yin kaidi, don nan wurin ya yi amfani da lafazi ne madadin wato ya kaidi, ma'ana ya yi amfani da lafazin alkur'ani mai girma ba tare da ya nuna cewa wato ka karanta da madda ko da kasur ba, ya bashi abin nan maliki yawmiddin. Sai wani malami yake cewa da cewa yayi wa maliki mamdudan nasirun ruwatuhu, iya faɗi wannan ayayi, wato maliki mai madda din nan nasiran ruwatuhu, wanda suka rawaito shi su ne nasiran wato Imam Asim, ruwatuhu shine Imam Kisa'i. To duk wannan ɗaya daga cikin kokarin da wasu suka yi kenan wurin tahariri. Haka nan wurin maddodi a cikin babul maddi wal qasr, can ma yayi maganar idza alifun أو ياؤها بعد كسرة أو الواو عن ضم لقي الهمزة طويلة فإن ينفصل فالقصر بادره طالبا بخلفه ما يرويك درا ومخضلا كجاء وعن سوء وشاء اتصاله ومفصوله في أمها أمره إلى. To wa'annan baitukan sun kunshi malaman da ke karantawa ne wato da kasr ko kuma da tul ko kuma mu ce da tawassut, amma akwai
wato wanda suke ja da tsawo kaulan wahidan bai ambace su a wurin ba irin Imam Hamza da Warsh. haka nan mutawassitun din ma bai ambace su ba sosai, wani ya hada wasu baituka akan wato tsarin Shadibiyyah din kuma ya fitar da su, yake cewa munfasilin ashbi li warshin wa hamzatin ka muttasilin wa shayi ma asimin tala bi arba'atin, sannan ya kawo sauran makaranta. wato madul munfasil da madul muttasil da su da tsawo da kira'ar Hamza da kuma ruwayar Warsh an-Nafi da sauran dai bayanan da suka yi. saboda haka suna nan baituka suna nan, ko kuma ce littafai suna nan an wallafa akan ire-iren wayannan abubuwa da Imam Shatibi ya nemi a yi masa. farkon wanda ya wallafa sharhin Shatibiyyah ɗalibin Imam Shatibi din ne, wato wani ɗalibin nan Imam Tunisi, wanda ya rasu shekara ta 625, shi ya fara wallafa littafin da ya shafi wato sharhin wato wannan manzuma mai daraja mai abun nan mai matsayi. Allah ubangiji ya saka masu da alkhairi ga baki daya. to malaka cewa bismillahir rahmanir rahim, bada'tu bi bismillah fi an-nazmi awwala tabaraka rahmanan rahiman wa maw'ila wa thanaitu sallallahu rabbi ala ar-ridha muhammadin al-muhda ila an-nasi mursala wa itratihi thumma sahabati thumma man talahum ala al-ihsan bil khairi wubbala. ce bada'tu na fara, daga bada'a ne yabda'u bidayatan albada'u, wato farawa. ita na fara bi bismillah da sunan Allah, fi nazumi a cikin wannan annazum, wato wannan manzuma ko kuma wannan waƙi na addini. akwai ash-shi'ru akwai annazum. to shi'ir waƙe haka dai wanda ya shafi ko na addini ko ba na addini ba, amma dai aka ce nazum to dole ne ya kasance abun ya kunshi addini, ya kunshi wani ilimi da ake son a isar ga ɗaliban ilimi. yanzu kaga Shadibiyyah manzuma ce, shi yasa ya ce mata ma an-nazm. alfiyat ibn malik manzuma ce, abun nan alfiyatul iraqi da alfiyatul suyuti akan harkar hadisi dukan su ma wato manzuma ne. tuhfatul atfal manzuma ce, aljazariyya manzuma ce, baiquniyya manzuma ce, mulhatul i'rab ita ma baiquniyya abun nan manzuma ce. haka ne ka dauki qurtubi da ibn ashur da sauran duk wasu abun nan wata kasida da aka rubuta, wadda aka rubuta akan isar da wani ilimi daga cikin ilimomi zuwa ga ɗaliban ilimi, to ana ce mata wato manzuma. ya ce badatu bismillah, na fara da sunan Allah fi nazumi a cikin wannan manzuma awalan tun farin farawa. tabaraka rahmanan rahiman wa mau'ila. tabaraka albarkatun Allah sun yawaita, rahmanan Allah mai rahama ne isassa a zaman duniya, kowa sai ya samu, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa sai ya shiga cikin wato rahmar Allah subhanahu wa ta'ala. rahiman sannan Allah mai jin kai ne, mai tausayi ne, mai rahama ta musamman ga bayansa na gari wanda suke akan imani kuma suka dage akan sa kuma ba su jayi akan tafarkin imanin ba, har Allah tabaraka wa ta'ala ya karbi rayuwarsu, zai hada su da rahamarsa a ranar lahira. wa mau'ila sannan wurin Allah ke da makoma. wasu malai suka ce tabaraka sunan Allah ne, rahmanan sunan Allah ne, rahim shi ma sunan Allah ne, mau'ila shi ma sunan Allah ne. a'a, mau'ila ba sunan Allah bane. to amma ya aka yi aka hada shi da sunayen Allah? abun da yasa saboda al-mau'il kuma abun nan makoma ce wadda ga Allah tabaraka wa ta'ala take, don haka sai ya dace a hada da ita, don haka mau'ila wannan kenan. idan mun kula da wannan tsarin, Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala wannan kasida tashi tana da kafiya mai lamun, kuma lamun din al-maftuha mai fataha. haka zaka samu ya ta faɗi mau'ila, mursala, wubbala, allala, mutahabbila, shamardala, ghaitala, sandala, har zuwa dai karshen abin da ya ambata. kuma yawan baitukan Shatibiyyah yan uwa musulmi baiti 1173, kamar yadda yake cewa bayatuha alfun tazidu salatatan wa ma 170 zuhran wa kummala. kafiyar da aka yi amfani da ita a wurin, ko kuma in ce abun nan baharin da aka yi amfani da shi a wurin wannan manzuma shine baharut tawil, kamar yadda muka sani fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilu. yan Allah ya so ya yadda zama na gaba za mu ci gaba da tattaunawa cikin wayannan baituka masu daraja, masu kima, masu matsayi. yanzu za mu dakata anan saboda lokaci. subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant
astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.